Idan so ya riga ya ma tabo a cikin zuciya ba yanda za ka yi, dole haka za ka ɗauka. 96, oh my god, na ga masu sharhi da dama suna magana akan wannan fim din, kalarsa tana canja. Wasu ma kai masu sharhin idan suka ji labarin fim din na har zubar da hawaye suna yi. Wasu masu sharhi dan na ga AJ da yana bada wannan labarin fim din nan, shi ma har goge hawa yake. Labari ne akan wasu wanda suka yi rayuwar makaranta, suka rabu bayan shekara 22 suka ƙara haɗuwa, taron makarantar ya haɗa su. Ka zo ka kalli wani irin abin taɓa zuciya, abin da yake faruwa. Ana koma mana labarin rayuwarsu wacce take faruwa, yanda suka yi rayuwar soyayya da yanda abubuwa suka tafi har ya kasance suka dawo aka haɗa a wannan shekara 22. Wannan fim ɗin mai suna 96 zai zo muku da suna likitan so daga kamfanin Sultan Film Factory. Wannan fim ɗin in kana neman fim ɗin da za a taɓa ma zuciya, ka ji yanayin ka ya canja, ka ga kaddara mara daɗi amma kuma ana yin rabuwa mai daɗi, to ka kalli wannan fim ɗin mai suna likitan zuciya. Wannan lahadin gaskiya ta musamman ce, wannan best film love story da zai fito muku a wannan lahadin kenan. 96, oh my god.